Yawa a lafiya barau jibirin maliya jirgi ka dau mutum ka dau kayansa markan dutse barau jibirin maliya uban mara uba barau jibirin maliya mai uban ma kai ne uban sa barau ka ce ba ka san barau ka je gidanku suna lafiya barau ka gama lafiya gaban ka da bayan ka ci war yan bakara ka ce ba ka san barau ka ji mahaifiyarka tana barau ka gama lafiya ka ce ba ka san ya ga wani gida ya kana ta dauke me ya faru ne ina taiwa mai gidana ne rabon motoci ai barau jibirin maliya shine maganin yan kuci-ku ba mu shine maganin wa'anda ba su da ilimi yan kai da maganin wa'anda dama su yan ajire ta gasi ne wai gani suke yi wai sun ware wasu yan tsirari kai ni ina so in ƙara gaya musu warewar da suka yi to sun kada kansu to bari ga ma wallahi sun riga na rana faduwa Allah an ba sun riga rana Allah tsire mun kaga barau jibirin maliya kai kaga barau jibirin maliya ga dattijan arziki Malam Ibrahim shekaru gasha a bai. Kai bari ga ma na rantse da ma'aiki na rantse da sabbacin ma'aiki barau jibirin fa ya hau an gama Allah na rantse da Allah da rantsuwa muke jira Allah na gankara na rantsuwa da sabo sharon Allah to daya ka ji in ga maka wani zance da kasa barau jibirin mali yace banda hayaniya banda rigima wa'ancan su masu ganin suna da tunanin ya za a jam'iyya ta koma hannun yara wa'anda ba su bari in gaya maka ko da kaifin baki na alƙurashi na kwato barau kujeran ai barau ya riga ya ci ai dan halan ne kaga barau jibirin maliya mahaifiyarsa ta yi mar addu'a kaga barau jibirin maliya ya yi empowerment domin talakawa barau jibirin maliya ya nemo ma'aikata aiki ya nemo aiki a federal a state government ya ba raba yara kwamfuta ya raba babura ya raba motoci ya ba matasa sana'a ya nemo wa matasa gurbin taimakon da yake yi shi isa ga Allah yana taimaka masa to shi isa ku rike kayan ku ba ma so a ɗaka jin gaya maka sai zaman su in gani suke za su iya jan fada da dattijan arziki Malam Ibrahim shekaru ko kuma za su iya jan rigima da barau jibirin maliya ko za su iya rigima da sha'aban sharaɗa radiyallahu anhu ya karau da barau ka ce da naka bada ka ce radiyallahu anhu Allah ya kare yadda a gare su kuma mu 2023 wallahi alazim sai dai ku fita ku ban mana jam'iyyar mu muna nan a jam'iyyar ɗaya kai kai ya hade mutum wallahi alqur'an akan barau akan Malam Ibrahim ko barau he ya hade mutum za ka jin ga maka ka jin ga maka ai barau jibirin maliya shi giwa ne baban mota barau jibirin maliya ai ya gama mutanen jihar Kano komai alhamdulillah ga dan Zainawa ka ce ba dan Zainawa Allah kara ka Zainawa murtala nawa nagari na Allah kara ma daukaka domin kana san barau ka ce ba ka san barau ka ji uwarka tana I love you barau 2023 kai ne gwamna insha Allah sai an kori yan tamore waɗanda ba su da ilimin addinin ma Allahumma amin rabbana atina Allah fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana wa inna rabbana taqabbal minna mun gama Allah kai muka sa